beats made this. Zaharana na, yar manzona, ko a kiyama ce tanki shine muradin ruhina. Kahiral aju kai na sanya farko. Ubangiji ne farko shine wanda yayi dan gari yayi bako, gani gare ka yau ma bara nazo da koko, basira da hikima a yau nake roko, zan yi yaban diyar wanda ka aiko da sako, wanda duniya da lahira suke da iko. To ai suke da iko. Aljanna an halice ta don masoyanku, ita ko wuta an yi ta don maƙiyanku, wanda ke son ku baya taba shiga uku, roko nake kisa ni cikin masoyanku, ko da yaushe kuna gaba muna bayanku. Mu biyo bayanku, dukan wani arziki yana a gidanku. Barai yana a gidanku. Zaharana na, yar manzona, ko a kiyama ce tanki shine muradin ruhina. Zara kina da tarin darajoji masu yawa, wanda sun wuce tunani ya iya tunawa, ko mai rubutu ya iya rubutawa, domin ko zai ibi tsawon lokaci da yawa. Bai rubuta kashi daya a bisa 100 ba, daya bisan 100 ba. Kan mata na duniya na zaga na duba, banga wadda ta kai ki abun tsarki ba. Ke ce macen da bata taɓa haila ba, kai ko ta nan Zara kin riga su kin sha gaba. Kai yan uwa ku zo ku taya ni yin duba, kai na ce ka zo ka duba. Mata ku matso ta nan ku saurare ta, da a ce za ku rike yin koyi da ita, kun ibada har ma da zamantakewarta, da ba wacce za ta san matsalar rayuwarta. Zaharana na, yar manzona, ko a kiyama ce tanki shine muradin ruhina. Zaracin anan duniya kar ki manta da ni, bare a lahira can nake so ki kula da ni. In kin yi na'am ba wanda zai ce a agani, bare wani yayi tunanin zai iya cutar da ni. Ba wanda zai iya cutar da ni. Babanki shine wanda ya fi na kowa. Na ce ya fi na kowa. Daraja matsayi isa har da kyautatawa, kun ubangijin da yayi kyau da kyautatawa, yayi maki kyauta da 'ya'ya kyawawa, wanda aljanna ma ku kyauta kuke rabawa, kai saboda kyautatawa. Zani dakata nan ba da jimawa, duk abinda aka fara dole ai gamawa. Ni ne wannan da nake so ku rika tunawa, Ibrahim Imam haka ake fadawa. Zaharana na, yar manzona, ko a kiyama ce